na sai mai tambaya ta gaba yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yake cewa da fatan malam na cikin koshin lafiya, ina addu'a Allah ya yi rahama wa iyayen malam ya kara wa malam lafiya. Amin ya hayyu ya qayyum. Sai yake cewa tambaya ta ita ce, menene halaccin karanta robotics and AI as a course of specialization wa musulmi a musulunci? Na gode, ina nema wa iyayena wato rahama a wurin malam ya sa su addu'a da sauran uwa musulmai. Daga Khalid Rabi'u Jos, Young Pantami. Allah ya ji gan iyayenmu da iyayenka da suka rasu waɗanda suke raye, Allah ya ƙara musu tsawon kwana da lafiya da imani. Tambaya da ya akan karanta robotics da kuma AI shine artificial intelligence. Akwai taro da aka gayyace ni da ya zama musamman akan wannan matsaloli, kamar wata ƙasa da 5 da suka wuce a United Arab Emirates, wato ƙasar da mu muka fi sani da Dubai gari ne ba ƙasa ba. An yi taron a Abu Dhabi ne, president na United Arab Emirates ya gayyace mu, kuma an gayyace ni daga Najeriya. Na je, most probably ina zaton kaman ni kadai na samu gayyata daga West Africa idan zan tuna a wannan gayyata da aka yi. Ya tara malamai a ƙarƙashin UAE Council for Fatwa. An yi taron ranar 7 da kuma 8 ga watan Nuwamba shekara ta 2023. Awa 48 aka yi ana taron, sai dai akwai kwana 2 na isa gabanin a fara na ziyarce-ziyarce da kuma kwana 2 bayan an gama. So hidimar ta ɗauke mu kwana 6 ne gaba ɗaya. An kuma ba ni dama na gabatar da takarda aka ya shafi akan wannan. Asalin taron an yi shi ne conference akan mustajiddatul ilmiya, wato advancement da ake samu ci gaba a duniyar kimiyya da fasaha. Menene mahangar na addini akan wannan ci gaba da ake samu? Shin menene addini zai karu da shi? Menene na halal, menene na haramun? Kuma waɗanne matakai za a saka don ya zama al'umma ta amfana da wannan? A wannan taro na san akwai shugaban UAE Council for Fatwa, Sheik Abdullahi bin Ubay, akwai manyan malamai daga Majlisu Kibaril Ulama na Saudiya, akwai manyan malamai daga Fatwa Council na Egypt, akwai manyan malamai daga Fatwa Council na Qatar, akwai na Jordan, akwai manyan malamai daga Fatwa Council na Morocco, na Algeria, akwai manyan malamai daga Fatwa Council na Libya. Kusan duk waɗannan ƙasashe da na kira da makamantansu, asalin shugaban Council for Fatwa ko wasu masana kimiyya an gayyace su. Paper da aka bani ta yi magana na farko akan menene artificial intelligence gaba ɗaya, menene smart chips. Wannan su ne asalin abin da na yi paper kusan 2 na gabatar. Ina ga kamar paper akwai ta larabci tana nan online, maybe a cikin ko an yi sharing ɗinta ko a website ko kuma a Facebook da Twitter, amma na san an yi sharing. So a wannan taro matakin da aka ɗauka shine an duba menene artificial intelligence. Artificial intelligence a sauwaƙe, kan na bata muku lokaci, shine kaman system ne da ake kirkira ko kuma na'ura mai kwakwalwa ake kirkira ko kuma wani na'ura na technology ake kirkira da zai hutashar da ɗan adam yin wani aiki, shi ya rika yin aikin kamar ɗan adam ne yake yi. Saboda shi mutum sunansa natural intelligence, halitta ce ta Allah. To shi na'urar da ke kwaikwayo mutum ya zama artificial intelligence. Shi kuma robotics, shi ma technology ne, shi kuma ba hudashe da mutum ba ne, wuri ne da ɗan adam ake ga bai dace ya shiga ba, saboda ko hatsarin wurin ko rashin tabbas ɗin wurin, ko kuma wani aiki ne da ake so a yi awa 24 da in an sa mutum zai buƙaci bacci ko zai gaji, sai a saka robot sai taimaka wa ɗan adam. Kana iya zama a nan sai ka tura robotic system ya tafi ko gona ya yi feshi, ko kuma sojoji suna aiki da shi ya tafi filin daga inda ba a so ɗan adam ya je, sai a saka asalin robotic system sai a rika controlling daga nan, sai a tura shi wani jeji kamar kilomita kaza sai ya kai hari sai ya dawo.
so yawanci da robotics da artificial intelligence suna da alaka da juna, da irin su machine learning, su big data analytics, dukkaninsu kimiyya da fasaha ne na abin da ake cewa fourth industrial revolution, ko kuma a ce industry 4.0, wanda shine most recent advancement a duniyar kimiyya da fasaha. So duka waɗannan suna daga ciki. A zaman da aka yi akwai ɓangarori na ci gaban zamanin da malaman suke da fahimtar ma koyansa ga musulmai ba ma wai halal ba ne, wajibi ne. Wajibi ne ba ma halal ba. Na farko a taron daga cikin abin da aka yi ittifaki shine a cikin ƙur'ani ayoyin da Allah ta'ala yi mana umarni mu karanci duniya da abin da ke cikinta, mu karanci sammai bakwai da ƙasai bakwai da halittun da ke ciki, akalla akwai aya 750 a ƙur'ani. Kawai to study the universe, studying universe, akwai akalla aya 750 a ƙur'ani da ke magana akan mu yi studying duniya da muke cikinta. Sannan baya ga wannan cewa dole mu ci gaba a kimiyya mu yi excelling. Na farko duniya yanzu haka ta kalla. A da ana maganan kasashen da suka fi tattalin arziki a duniya, ana maganan waɗanda suke da natural resources ne. Yanzu kuma kana duba GDP na duniya, kasashen da suka fi ba wai kawai natural resources bane, technology ne yake kai su ga wannan. Yanzu kasar da tafi kowanne GDP a duniya, gross domestic product, ita ce America. Akalla GDP su ya kai 25 trillion naira as at 2022 kamar yadda International Monetary Fund suka fada, followed by China da suke da wajen 19.5 trillion USD. Idan muka duba waɗannan ƙasashe biyu, dukkaninsu ai abin da yake ba su gudumawa na ci gaba a tattalin arziki shine technology din. Ba wai man arziki suka fi kowa na mai ko abu da ya kama da haka ba, technology ne. Sannan in ka duba ƙur'ani, Allah ta'ala ba mu kissosi da ya jace mu ɗauki izina daga ciki. Akwai ayoyi da dama. Min babil misal, Allah ta'ala ya ba mu kissa ta ainihin Dhulqarnain, cewa wa yas'alunaka an Dhulqarnain qul sa'atlu alaikum minhu dhikra. Sai Allah ya ce inna makanna lahu fil ardi wa atainahu min kulli shay'in sababa fa atba'a sababa. Suna tambayanka akan Dhulqarnain kamar yadda ya zo cikin suratul Kahfi daga aya ta 83, 84, 85. Sai ya ce zan ba ku labari daga gare shi, zan ambata muku wani abu gare shi. Sai Allah ya ce abinda muka yi wa Dhulqarnain ne inna makanna lahu fil ardi, lalle mun tabbatar da shi a bayan ƙasa. Daga cikin tafsirin malamai da aka yi diskasin a damar shine a wancan zamanin Dhulqarnain ya ɗara mutane da yake rayuwa da su akan kimiyya da fasaha na lokacin. Shi yasa ya ce inna makanna lahu fil ardi. Yanzu duba kasashen da ake cewa super powers a duniya, da me suka fi? Da technology ne fa. Dukkan wannan korewa ne na technology yasa ake ga su suka fi kowa karfi a duniya. Su suka fi kowa mai saboda technology. Kasashen da ba su technology har sharadi ake sa muku na abin da za ku saya, sai a ce ba za a sayar muku ba ma, ba a yadda da ku ba. Da kudin ka sai ake sayar maka saboda an san ba za ka iya yi ba. Kuma Allah ya ce fa'at ba a sababa. Da muka ba shi wannan ilimi na sababba din, kuma shi Dhulqarnain ne sai ya bi wannan sababba din. So AI idan muka duba asali artificial intelligence, amma fara shi ne a third industrial revolution a tarihi in ka bi. Wanda ya fara kirkiro kalmar artificial intelligence ya hada kalmomi guda biyu a matsayin ilimi, sunansa John McAfee a 1956 ne. Malami ne a Massachusetts Institute of Technology a America, jami'a ce MIT. To daga nan ne aka yi wani conference ya kirkiro what artificial intelligence ya yi ne. Kuma idan ka duba za ga tun a lokacin field din ci gaba yake. Kuma tsoro da ake ji cewa wai zai kwace ayyukan mutane, zai kwace aikin wanda bai san technology ba. Don artificial intelligence ai dan adam ne yake yi. Allah ya halicci mutum ko mutum ne yake yin technology din. Yanzu Saudi Arabia a shekarar nan kadai sun ware kuɗi da za su yi investing a artificial intelligence, shi kadai dalan Amurka biliyan 40. In ka duba budget din Najeriya gaba ɗaya a 2024 din nan around 28 trillion naira ne. In ka dauki exchange rate a 1,400 naira bai kai 40 billion USD ba.
wannan fa ba wai budget din Saudi Arabia a kiwon lafiya ko ilimi ne ko tsaro ba ko harkar noma, a'a a kadai artificial intelligence ne. Wannan kuma bangare ɗaya ne a cikin bangarori da yawa na ma fourth industrial revolution din, bangare ɗaya ne, amma sun ware kusan investment 40 billion USD za su yi. Saboda in ka duba statistika, market value na artificial intelligence kadai a 2023 ya kai 200 billion USD, kuma an yi predicting by 2030 nan gaba shekara 6 zai kai 1.8 trillion naira. In ka dauki robotics kuma market value su a 2022 ya kai 26.5 billion USD. So da haka al'amura ne da ke kawo wa kasashe da individuals kuɗi mai yawa a duniya. Yanzu the most richest mutane a duniya in ka duba za ka ga duka a technology suke. Ko ka ɗauki mutumin Faransa ko mutanen Amerika da suke kan gaba za ka ga duka technology ne. Irin su Mark Zuckerberg, ba ma nan, irin su Elon Musk da suke gaba-gaba, su Jeffrey Bezos, su Bill Gates, su Mark Zuckerberg, duka menene? Duka technology ne, ba wani abu bane fa. Duk technology shi ya ba su wannan. So da haka sai mu kiyaye kada a bar mu a baya. Ina aiki tare da gwamnatin tarayya a 2021 mun buɗe National Center for Artificial Intelligence and Robotics a nan Abuja, in kaya shine acronym din. Ita ce ta farko a Afirka. Me dalili? Saboda in kuna so ku ci gaba a technology sai kun zama very proactive. Kuma ga matasa, lokaci ya wuce da za a ce wai ka je jami'a komai aka baka ka karanta. Wanda ya maka wannan wasiya bai san duniya ta tafi ta bar shi bane. Lokaci ya canja. Mun wuce lokacin wai a ce ka je komai ka, in ka je jami'a za ka karatu sai ga kowa ya ce baya son course din. Kowa ya gudu baya so, to kai kafa da karantawa. Gara ka kara tanadi shekara mai zuwa ka karanta abin da zai amfani. Kawai dan ka je ka shiga. Muna da wanda mutum zai je karanta abin da ba a da bukatansa, ya zama kamar a museum abubuwan suke a yanzu. Kuma mutum ya kammala sai ya zo ya ce zai aiki a NNPC ne ko kuma NDIC ko Central Bank ko kaza da kaza, kuma shi ya san me ya karanta. So in kana so ka yi tsada a duniya, ka karanta abu mai muhimmanci da ake bukata. Na biyu kuma ka ci gaba da adding value wa rayuwarka. Kullum ka ci gaba da learning, everyday kana koyan ilimi, musamman abin da ya shafi soft skills da kuma social skills, su critical thinking, complex problem solving, so yanzu akwai tactical thinking ma. Bayan critical thinking akwai tactical thinking. So waɗannan suna da muhimmanci. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya.